sai ku garzayo. Wayo Allah na yaya zan yi, na shiga uku. Shakuruminka, baka da labarin shahararren kamfanin nan mai suna Gamu Global Nigerian Company Limited ya shahara wajen sai da filaye da gidaje, kai har ma da gonaki da ma'aikatu da makarantu, kuma bugu da ƙari kamfanin suna ba da haya. Haka dai mai sauraro zai je a daidai inda wannan katafaren kamfani yake, kuma kamar tsare-tsaren ba da lan da kuke yi za ku iya ba mutum wannan lan a kowane lokaci idan ya samu kuɗi a hankali yana biya, kuma zuwa tsawon wani lokaci kenan. Tsarin da muka tsara shi ne dukkan wanda ya zo yana neman lan to mukan nuna masa ƙa'idojin mu bashi kan ya gani ya karanta ya gani dokokinmu suke, kuma zai gaya mana inda yake bukata. Idan muna da shi a gurin za mu ɗauka mu bashi, idan babu a gurin to za mu iya ɗan dakatar da shi ɗan saurare mu, yayin da muka samu mutane adadin za mu iya haɗawa a gurin sai mu haɗa da shi a ciki mu sa shi. Kowane ɓangare ma'aikata mun sun zo suka ce ga inda suke so to muna siyan gona mu yanka musu duk ka'idar ta kamata a kan takardar mu ba su. Alhamdulillah, duk da haka dai mai sauraro zai so ya ji a daidai ina wannan kamfani naka yake, wanda direct da an taho za a same ka ba tare da an sha wata wahala ko kuma za a iya yin kwatance ko da mai zuwa bai zo da kansa ba. Suna ba da haya ga ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa masu siyan gidaje ko gonaki. Lallai ka ce mu da muke neman siyan filaye ba ma daga ciki kenan. Ina albishirinka, ai wannan kamfani bai tsaya haka nan ba, suna ba da bashin filaye da gidaje ga masu ƙananan ƙarfi da kuma tsarin su na yadda za ka dinga biya har ka mallaka hankali a hankali. Suna nan a Gwarzaro kusa da Underpass Kabuga Gadangami Plaza, suna nan a kan Bene shago mai namba 14C. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntubi manajan kamfanin wato Alhaji Garba Uba Mokko ta wannan lamba kamar haka: 070 34 35 05 16.